Masu kallo barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin zamantakewa ko in ce zamantakewa media wanda ake ɗorawa a kafan nan taku ta YouTube. Kar ku manta masu kallo har kullum muna roƙonku ku je ku danna like kuma ku yi subscribing kai har ma da sharing kowa ma ya gani saboda maudu'in da ake tattaunawa a wannan kafa mai matuƙar amfani ne kuma na tabbata al'umma duk wanda ya kalla zai ƙaru da irin yanayin abubuwan ko gudunmuwan da muke bayarwa a wannan kafa. Sunana Munira Ahmad Abdullahi. A tare da ni yau ma muna tare da mai gayya mai aiki duk da ya ce in daina gaya mai sunan. Na sa malam ɗazu ka ce kar in sa malam. Malam ɗin nan na bar miki. Ko? Ke ce malam. Kin san an ce min kina koyarwa. To. Ni na yi koyarwa amma a da. A da. Yanzu ni ba malam. To ka kankare malam ɗin. Na kankare. To kuma ai a malam ɗin aka san. Ke dai malam ɗin nan na bar miki malam. Gaskiya ne masu kallo ba tare da ɓata lokaci ba yau za mu tattauna akan yanayin yanda al'umma ko in ce matasa yanzu aka samu taɓarɓarewarsu a kafafen sadarwa musamman TikTok. Kai 'yan TikTok ba su an sa musu ido amma abin ne ka gane yanzu wani abin in na gani kamar yanzu a TikTok ɗin dai da na yi magana akwai wani shafi na ba na so in kira sunansa a nan. Rubutu kawai yake wallafa na batsa. Sai ka ga comments ɗin da ake mai ni kullum in na je wannan shafin abin da yake ban mamaki wai wanda yake rubuta bai wanda yake commenting ko kuma wanda shi yake wallafa wannan rubutu bai da mafaɗi bai da wani nasa da ya san shi ne a page ɗin tunda wata ran suna sa hoto dan so tari in na je na karanta wani comment ɗin sai na shiga profile ɗin mai shi na ga waye wannan kuma wannan yana rayuwarsa ne fa baya jin kunya yanzu kaman kunya gaba ɗaya babu zancen kunya a TikTok komai mutum yana iya yi. To Munira muna cikin wani yanayi da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ko baka so in dai zaka shiga kafar TikTok ko da ba ka je ka kalli wani abu ka je kai wani abu ne dole sai ka ga abin da ranka zai baci. Ko ka ji ana faɗa a share in ka ji wani zagin da ake yi ma kai baka taɓa jin sa ba. So kamar yadda kika faɗa abin da zai baki mamaki ya ɗaure miki kai shin rashin mafaɗi ne ko rashin me ke faruwa? Abin da ya faru ni a hasashe na ban ci hasashen wani ba. Kafar TikTok sake al'umma suka mata yawanci mutanen banza suka fi cika ta sannan mutanen kirki suka shiga daga baya. Kuma waɗanda suke waɗannan abubuwan sun riga sun yi wani ƙarfi a kafar wanda kafin a samu waɗanda network ɗinsu ya riga ya yi wani nisa wanda kafin a samu abubuwan da za su dakushe haskensu sai dai kawai idan Allah ne ya kawo lokacin dakushe wasu su dakushe. Amma sun riga sun yi nisa idan suka saka abu kafin ki ankara dubunnan mutane sun gani. Dubunnan mutane sun tofa albarkacin bakinsu. Dubunnan mutane sun yaɗa. Abin da zai baki mamaki a wannan kafar ba a jin kunyar kai a karan kankin kanka ya kamata akwai abin da in zaka ka ji kunyar kanka ko da ba za ka ji kunyar kanka ba to ya kamata ka tana fa cewa kai musulmi ne. Kalmar nan ta musuluncin kaɗai ya kamata a ce kana jin kunyarta. Kar ka kalli kowa ka kalli cewa kai musulmi ne. Ka kalli hukuncin shari'a da ta nuna cewa a'a yaɗa ɓarna kamar ma ya fi ɓarnar laifi. Kai da kake yaɗawa. Saboda babban masifar da muke ciki a yanzu wannan nan jira yake. Ba zan manta ba a wannan kafar ta TikTok na taɓa shiga na ga kes ɗin wani. Lokacin da na shiga na duba bai fi mutum 2000 da wani abu suka kalla ba. Abin da ya ban mamaki Munira kafin in kira shi kawai shiga na kafin in kira shi in dawo mutum 40,000 da wani abu sun kalla. Kafin yi magana ya sa a cire wannan abun mutum 50,000 da wani abu sun kalla. Abin da ya ƙara tayar min da hankali kafin ya nemo mai shi a zo a yi tunanin ya za a yi a cire a yi waye wallahi sama da mutum 200,000 sun kalla. To yanzu ina za ka iya tsaye da shi? A lokacin mutum 200,000 da wani abu sun kalla sama da mutum 2,000 sun yi share. Ta ina za a fara tsayarwa? Idan barna ce ta ina za ta dakata? To ya kamata iyaye muna bibiya haƙƙi ne akan mu ba za ka ce baka sani ba. Haƙƙi ne akan iyaye su bibi me ƴaƴansu suke gabatarwa me suke yi. Ba ka da hujjar da za ka faɗa wa Allah cewa a'a zamani
a matsayinka na uba dole sai ka ba 'ya'yan nan tarbiyya, dole sai ka nuna musu abin da yake daidai da ba daidai ba. Amma in kai naka ba su ji ba to wannan Allah ya gani ka yi iya ƙoƙarinka. Malamai suna iya ƙoƙarinsu amma abin da zai baki takaici ya ɗaure miki kai yadda ake cin mutuncin malamai da zaginsu a wannan zamani. Idan kika ji ana yi wa malamai wani zagin, ke kin ce ba musulmi ne. Kuma duk dama ne da aka samu a kafafen sadarwa. Da ka isa ma ka ga wani malamin da za ka zagi. Ki ji malami abu, ki ji yaron da duk danginsu idan kin haɗo ƙila ba za su iya kawo miki fatiha daidai ba. Amma yana zunduma wa malamin da duniya ma ji take da shi a ɓangaren addini ba a unguwarsu ba. Idan malamin na tsaye kaf danginsu ba wanda ya isa ya tofa albarkacin bakinsa. Amma zai iya kallon shi ya zage shi, zai iya zuwa fejin sai ya zage shi. To wannan ce irin al'umma ce, kuma so ake a gari dai. A lokacin da muke wannan abubuwa sun taɓarɓare, rayuwa ta yi tsada, waye ya yi tsada, muna tunanin cewa ba barin Allah muka yi ba. Shi ne shugaba zai zo ya gyara maka taya? Kai ba za ka gyara da kanka ba. Magana ta domin Allah, duk lokacin da ake tattauna irin waɗannan matsala ta kafafen sadarwa musamman a TikTok, abubuwan da wasu suke yi, akwai mutanen kirki sosai a ciki wanda kuma suna yaɗa abubuwa masu kyau. Amma kamar na banzan sun fi yawa. Na banza ai network ɗinsu ne fi tafiya. Kin san akwai bambanci, yanzu idan akwai mutanen kirki mutum 100 a waje, sai aka samu mutanen banza mutum 10, sai suka fi su yawan mabiya ko yawan kallo ko kuma network ɗinsu ya fi ƙarfi, to abinda ke faruwa wannan 10 sai sun danna wancan 100. Saboda me? Su suke da mabiya, su ake so a ji. Yanzu kana shiga kaga wa'azi ne kawai sai ka wuce. Kana tunanin wani ya fara kutuntuma ashar sai ka tsaya ka ce bari ka ji me zai ci. Shi da waye? Yanzu ki ga kwanan nan rigimar wannan Hassan Makeup da Marja Kunya ko? Ki ga abu, ki ji zagin da take, ki ji zagin da yake, ki ji abin da take faɗa, ki ji abin da yake faɗa. Ƙaddara duk sharri suke yi wa juna, mu kyautata musu zato, ƙaddara duk sharri suke yi wa juna. Amma kalmomin ya saɓa wa tunani, lafiyayyen hankali, ya saɓa wa lafiyayyen tunani. Mu musu uzuri a matsayinsu na musulmi, ba za ka kore su ba. Mu musu uzuri a sharri ya mata ko sharri ta masa ko wani abu makamancin haka. To amma kalmomin da aka yi amfani da su a mahangar shari'a sun dace? Ajiye shari'a a lafiyayyen hankali da lafiyayyen tunani ya dace. Kin san akwai lafiyayyen tunani, abinda kai da kanka zaka ce abu kaza ba daidai ba. Ba daidai bane ba. Idan kika ji an kutuntumo wani ashar ɗin ko wata kalma, abun kai in cikin yara kake sai ka ji wani iri, kai har wani tsima kake, kai ka san an yi abin da bai dace ba. To amma fa abin da zai baki mamaki, iyayensu na da rai kuma suna kallo. Al'ummar da take ɗaure musu gindi suna kallo, kuma mun kasa fahimtar cewa wakiltar mu suke. Yanzu duk inda Murja ta je ta yi magana za a ce wannan Hausa Fulani ce daga Kano ta zo. Duk inda Hassan Makeup yake yi magana za a ce musulmi ne daga Nijar ya zo, ƙasar musulmi ce, za ma ka iya danganta shi da Bahaushe. Bahaushe ne ma, Hausa yake yi, haka za a ce. To kin ga kenan mu al'ummar da suke wakilta, abin da zai ɗaure miki kai, inda yau kawai Murja ta zo ta yi, ta ƙyale ba wanda ya tanka, ba wanda ya tanka, shi yayi ba wanda a nan zai ƙare. Amma ki je ki ga mutane nawa suka share, mutane nawa ke zuwa su bibiya su kalla. Kuma baka isa yanzu da zaka zo ka ce ba ta daidai ba, wani sai ya zo ya zage ka. Haka kurum. Saboda ka faɗi gaskiya. Lokacin da malamai suka ce a ɗauki mataki akan kaza, wani irin zage ne ba? An zo daidai gurin. Akwai wato matakai da yawa da ake ɗauka musamman a ƙasashe da suka samu ci gaba da sauransu. Akwai ƙasashe da zaka ga cewa ai akwai ma manhajar da ba a ma amfani da su, ba ma yanda za ka sauke shi. Shi ma hanyar gyara ne. Akwai wanda a kwanaki a Kano aka ɗauko na 'yan Hisba da suke aka kama ka kai irin wannan zantuttukan a kafafe, za ka ga an kawo ka, an hukunta ka, ko kuma an maka wa'azi ko wani abu makamancin haka. Shin idan aka duba wannan da ake a ƙasashe da kuma wannan da muke yi a Kano, wanda ake yi Daura yake yi a Kano, shin kana ganin wanne ne zai fi tasiri? A wancan da ake a ƙasashe ai ita hukuma ce, gwamnati ce. Yanzu misali, gwamnati bata hana ni in yi abu ba ta ƙasa, misali ko ta jiha, sai hukuma ta zo ta ce kar in yi. Idan hukumar Kano ta ce kar in yi, sai na je Kaduna na yi, zai zo Kano ko ba zai zo ba? Ba zai zo ba. Abin da nake nufi shine can zaka ga cewa akwai
kamar yanzu akwai Snapchat ko in ce WhatsApp. Kamar yanzu a Dubai akwai hanyoyin sadarwa na kafafe wanda baka isa ka yi amfani da shi ba, duk kuɗinka duk matsayinka, ba wai a gari ɗaya ba, gaba ɗaya ƙasar. Shine na gaya miki abinda baki fahimce ni ba, ina magana su yanzu a hukumance. Yanzu misali Najeriya ai ta taɓa hana Twitter, aka hana su. Sai dai ka je kai yan hikimomi ka je kai, amma ba zai daɗi ba saboda ba mutanenka a ciki. Kin ga waye ya hana? Hukuma ta ƙasa gabaki ɗaya. To amma yanzu sai hukumar Najeriya ta bada damar in yi abu. Misali, sai Kano ta ce ba ta yarda da wannan abun ba. Misali nake miki. Idan na fita daga Kano na je nayi, 'yan Kano suna da damar da za su kalla in suna da manhajar ko ba su da ita? Suna da ita. To inda matsalar take, idan aka haɗu aka ce abu kaza matsalar al'umma ne, to ƙasa ya kamata a tunkara. Shin to kana ganin taɓarɓarewan ya kai ga hukuma ma ta shigo ta ce an daƙile? To ai abin da ke faruwa waje ne wanda ita kanta hukumar ana cin dunduniyarta, ya kamata a ce ta shigo ta bada gudunmawa. Waje ne wanda ya kamata ta shigo ta sa a tsaftace harshe. Yanzu bari in baki misali, ɗauki Twitter. Ai shugaban ƙasar Najeriya, an taɓa samun shugaban ƙasar Najeriya da kawai rubutu ya suka dakatar da shi. An taɓa samun shugabannin ƙasashen duniya da rubutu suka ce wannan ya saba tsarin mu suka dakatar da shi. To me zai hana ƙasa ta ɗora, menene ake cewa ta ƙulla alaƙa da wannan manhaja? Duk wanda ya rubutu iri kaza ko ya faɗi kaza iri kaza a dakatar da shi. Kin gane me yasa? Saboda kar ya gurɓata al'umma. To amma idan har aka ce a ƙasa kamar Najeriya, Kano za ta yaƙi abu, amma idan an ce ita kaɗai ba zai tasiri ba. Za ta iya ƙoƙarinta amma ba zai tasiri ba. Kuma yanzu misali, idan Kano ta ce na ɗauki matakin abu, ƙarshe ta ɗauka ta kai kotu, duk ai ana kama su. Amma ƙarshe zaki ji abin da kotu take tare dubu kaza, ko sharan masallaci ko kotu ko asibiti ko wani abu makamancin haka. Idan aka sake su sai su wuce Kano. Yanzu ita wannan da muke magana, Kano so nawa ta kama ta? Ƙarshe yanzu ba ta Kano, saƙon baya zuwa? Yana zuwa. Abin da take ma sai muka gwammace da ma ba ma a kula ta ba. Yanzu abin da take ya wuce tunanin mai tunani. Kin gane? So kamata yi a ce a'a, al'umma mun haɗu mun kyamaci abin, mu doshi gwamnati muna buƙatar, ba ma son wannan abin a jihar mu. To Najeriya ke je duk ɗan Kano ba zai iya yin TikTok ba. Misali, ko kuma a duk ɗan Kano da ya yi TikTok iri kaza za a kulle account ɗinsa. Amma idan ka ce a'a, iya Kano ne aka hana, in na je Kaduna na yi zan saki kuma zai zo Kano. Sosai. Kin fahimta? So yanzu kamar misali, idan kika ja baya lokacin da aka dingi samun matsala a fina-finai, a Kannywood misali, idan aka ce dokar Kannywood tun daga lokacin Malam Ibrahim Shekarau, da aka zo da adaidaita sahu, Hisba ta zo da ƙarfi, idan aka ce a daina kaza, sai aka samu wasu sun fita sun koma Jos, wasu sun koma Kaduna, suna ta harkokinsu. Ko baka isa ka kama su ba. Saboda me? Ba a jihar ka suka yi ba. Amma kuma me? Ba za ka iya hana 'yan garin siya ba. To wani lokacin akwai abin da dole sai gwamnatin ƙasa ta shiga. To daga ƙarshe dai menene mafita? Mafita mu ji tsoron Allah kawai mu nera. Mafita mu ji tsoron Allah. Mu iyaye mu san cewa 'ya'ya amana ce Allah ya bamu, kuma sai ya tambaye mu akan amanar da ya bamu. Ya zama mana wajibi mu san cewa ga abin da 'ya'yanmu suke, mu ba su tarbiyya. Kai iyayenka, in bai ba Allah ya san kai iyayenka, amma ba dalili bane ba ni na ba nawa tarbiyya, kai ka bar naka ya gurɓace, ya gurɓata nawa, ya gurɓata na wancan, ya gurɓata na wancan. Baka da hujjar da zaka faɗa wa Ubangiji. Amma idan muka taru al'umma kuma muna da wani sakaci guda ɗaya, kamar yadda muka tattauna a wasu shirye-shiryen makamantan waɗannan, shine dattako na al'ummarmu ba ma ɗaukan mataki akan abu sai ya lalace. Yaro ɗaya zai zo ya gurɓata tarbiyyar al'umma, saboda ana ganin ɗan wane ne ko mahaifinsa wane ne, ba za a iya hukunta shi ba. Amma inda za mu hukunta shi, mu ba shi tarbiyya, mu yi kaza, mahaifinsa ba zai sa baki ba, sai ki ga al'umma ta zauna lafiya. Amma sai mu bar shi, sai ya ɓata wasun su ma su ɓata wasun su ma su ɓata wasu. Ƙarshe sai a zo matakin da abu ma ya nemi fin ƙarfin gwamnati. Recently mun ga abin da ya faru a Kano. Zanga-zanga aka yi, amma ki ga da aka fito da sunan neman ‘yanci, aka fasa dukiyoyin al'umma, aka sace dukiyoyin al'umma. Su kansu masu cewa a zo a yi zanga-zangar abun mai kyau ne, sai da suka ji kunya. Saboda mai malamai sun ce sun kyamaci abun. Inda za mu yi wa malamai ƙosidi, ba malamin da ya ce zanga-zanga haramun ce.
amma me aka ce ba ta haifar da ɗa mai ido, amma zagin su muka yi, ƙarshe ma cewa muka yi an ba su kuɗi miliyan 16, miliyan kaza, abin takaici muka zage su, sai gashi ƙarshe abin da suka ce mu yi dai a ƙarshe dai final shi muka zo muka yi alƙunutu addu'a, kin ga mun yadda cewa ba za mu iya ba dai Allah ne, to me yasa ba za mu tafi wajen Allah kai tsaye ba, mu roƙe shi ya gyara mana, to kowa ya gyara zuciyarsa, kowa ya gyara tarbiyyar gidansa, kowa ya gyara halayyarsa da ɗabi'unsa, kowa ya san inda yake ɓata, ni na sani, ke kin sani, wancan ya sani, to mu haɗu baki ɗaya mu gyara, sai Allah ya gyara mana, amma idan muka ce a'a gwamnati ce za ta gyara, to yaushe ba za ta iya gyarawa ba, saboda ita gwamnati ƙarfi gare ta, ƙarfi take sawa, sai abu ya gurɓace sai a ce gwamnati shigo, to so kuke ta harba kowa, ita ƙarfin bindiga take sawa, ko ta kama mutum ta ɗore ta kai shi gidan kurkuku, ƙarshe ya zo tana ba shi abinci ma gallabar ta zai, ƙarshe da kanta za ta sake shi misali. Kuma gidan gyaran halin nan yawanci in ma an je ƙara gurɓata tarbiyya ake, saboda me lalalattun ne ke ƙara haɗuwa. Akwai wani faifan bidiyo ma da na ji ɗaya daga cikin TikTok ɗin ta ce wai ai an je can ma daɗa koyo dabaru ake, duk mu ne. To yanzu waɗannan ɗin da suka je duk waɗannan waye ba a kama ba. Amma abin gaba ya ko baya. Ki rasa me ke faruwa. Amma dai sakaci ne na iyaye da ba sa tsayawa tsayin daka akan sa wa 'ya'yansu ido, sai su ɗauke shi takura ko su ɗauke shi wayewa zamani, a bai yaro yayi abin da yake so. Kiga yarki na shigar banza da bata dace ba, amma ba za ki iya tsawatar mata ba, saboda me kake takura mata, ko ke da kanki zaki na siya mata kayan ta nayi, sunan wai wayewa, sunan zamani, to za a zo ƙadamin da sai ta sa ki kuka idan baki wasa. Wannan shi ne. To masu kallo duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, inda wato manufar mu har kullum a wannan shirin shi ne dai mu gudu tare mu tsira tare. Manira dai ta ce a mata liking, a mata subscribing kowa. Gaskiya ne, kuma Hausa sun ce gyara kayanka ba zai zamo wato sauke maraba ba. To masu kallo kar ku manta, ku mana liking, ku mana subscribe, mu ma dai ku mana sharing, tunda ne na tabbata abu ne mai amfani muke ƙoƙarin yaɗawa a wannan kafa ta zamantakewa media. To masu kallo duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, ku tara da mu mako mai zuwa.